Kai? Habib, ni kamara? An mare ka. Ni kamara? An mare ka. Sun ga abin da nake. Sirrin amarya. Amarya abin wa yake sanya tona harka ta tuba in aka rike a ji daɗin rayuwa. Sirrin amarya. Ka kunci da damuwa in garkuwa ta sha maki cikin so da shakuwa. Sirri na ɗa ya tambata ne a can cikin uwa. Sirrin amarya a gurin angon take ƙara ɓoyewa. Hayya hayya menene yake so ya faruwa? Ƙaramar magana ce yau take so ta ƙara yaduwa. Sirrin duniya sam shi baya koyuwa. Halin ɗan adam yayi laifi ba shi yarda ba. Wayya zuciya aurena. Da akwai wani sirri. Ki taimake ni don Allah. Babu shakka lokaci yayi da aure na zai mutu. Wani abu ne ya faru. Babban abu ne ya faru. Ban san ta inda zan so mai miki bayanin wannan abu ba. Ban san ta ina zan fara ba. Ban san ta ya za ki fahimce ni ba. Sannan ban san ta yadda za ki magance shi ba. A'a, ba zan iya faɗa miki komai ba, amma kawai ki sani ina cikin matsala. Wani abu mai girma ya faɗo rayuwata. Kuma wanda ba zan iya tsallakewa ba. Da a ce kin san halin da nake ciki ne. Kinga, kawai ki taya ni da addu'a. Na gode ƙawata, na gode.
Dr. Hafiz, wallahi ba yadda bai da Nabila ba. Nayi da ita ta gaya min amma har yanzu banda kuka ba abin da take min. A hankali kuma Dr. Hafiz? A hankali kuma Dr. Hafiz? Ta yaya zan bi a hankali a wannan sabgar? Na ɗauko mace da niyyar zama da ita na har abada, amma ta zo min da ciki? Kuma in bi abin a hankali? Haba Dr. Hafiz. Gaskiya? Wace irin gaskiya kuma doctor? Ai duk wani abin da zai bayyana ya riga da ya bayyana. Wallahi Dr. Hafiz, Nabila ta cuce ni kuma ta yi min abin da ban taɓa tunani ba. Domin na yarda da ita fiye da yadda kake tunani, amma kuma daga ƙarshe ta zo ta cuce ni. To shikenan, zan yi ƙoƙarin ga ko zan iya. Amma dan Allah idan ba damuwa Dr. Hafiz, ina buƙatar da ka zo ko don mu sake ƙara gwada wannan abin don mu tabbatar da sahihinsa. Idan ba damuwa dan Allah Dr. Hafiz. Yawwa, please, I need your help. Nabila, don girman Allah ki taimake ni. Ki tuna abin da ke tsakaninmu. Ki tuna soyayyarmu. Ki tuna mutuncin da ke tsakaninmu da ke. Nabila, ban taɓa raina ki ba, kuma ba zan tuzata ki ba. Don Allah, ki faɗa min gaskiya. Ko da zai cutar da ni. Wallahi tabbas ban dace da zama matarka ba. Me kike nufi da haka? Na cutar da kai fiye da yadda kake tunani. Wallahi ba zan iya zama da kai ba da wannan laifin. Zuciyarka za ta ci gaba da ganina da wannan fentin da na goga maka. A'a Nabila, kada ki ci haka. Wataƙila ma idan kika faɗa min gaskiya, za mu iya haɗuwa mu nemi solution. A'a Habib, don Allah, ina roƙonka don Allah, ka bani takardata. Takarda kuma? Kina nufin? Habib, ina nufin ka sake ni. Ba zan iya zama da kai ba bayan wannan cutarwar da na yi maka. Ba takarda ce matsalata ba, kuma ko da ma zan baki takarda, ina da buƙatun na san gaskiya. Ba zan iya ba. Zaki iya. Komai lalace Dr. Hafiz. Dan Nabila ta ƙi ta yi magana. Zan faɗa. Zan faɗi wannan gaskiyar. Ko da kuwa zan rasa mutunci na a idanka da zuciyanka. Amma zan faɗa. Sai dai duk abin da zai faru ya faru.
A'a. Fa Nabila. Bai kamata ki shi komai ba a titi irin wannan yanayin halin da ake ciki. Bai kamata ba. Hafiz sai na faɗa. Sai na faɗa Hafiz. Lokaci yayi da komai zai bayyana. Sai na faɗa. Habib shine uban cikin da yake jikina. Babu yanda ba mu yi ba don mu zubar da shi, amma Allah ya nashi ikon shi. Shine uban shi. Hafiz. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku. Inna lillahi. Hafiz, ka cuce ni. Me yasa zaka maka? Wannan ita ce sakayar amintan da zaka min kenan? Ba da ku! Ka zo! Ka natsu da Allah! Ni ban cuce ka ba! Ba abin da na ma! Kuma sannan ban ci amanar ka ba, don haka ka sake daga murya ka ce na ci amanar ka. To idan baka ci amanar ta ba, uwarka kamu? Ka sake zagi na fa. Na zage ka. Ka sake zagi na. Saboda ba ni zaka blaming ba, matarka zaka je ka blaming. Soyayya ce. Soyayya ce in ta faɗa ma Habib. Idan kana wani kan baba kana wani takama kana gani wai zaka ce zaka shage ni, matarka zaka je ka blaming ba ni ba. Saboda ni na fara sanata, kuma in ma wani abu ne ya shiga tsakanina da ita, a waje ne kafin ta zama matarka. Saboda haka kakka sake daga mu hannu, kuma kakka sake daga mu murya. A cikin gidana? Ka zo har cikin gidana ka ringa gaya min irin wa'annan maganganun? Then so what? So what? Kai? Habib, ni kamara? An mare ka. Ni kamara? An mare ka. Sai ga abin da nake. Haba masoyina, irin wannan kallo haka kamar zaka cinye ni? Kin kasance a gare ni tamkar baƙuwa mai tsami. Shi yasa a duk sanda nake tare da ke nake jin kaina ke buɗe da. Kai ko? Ina son ki. Ina ƙaunar ki. Nabila ta. Sirrin amarya, sirrin amarya, sirrin amarya. Nabila tana ɗauke da ciki. Ina nufin cikin da yake jikin Nabila matarka, amaryarka, wata 3. Habib, ina buƙatar mai magana. Ina so mai magana yanzu. Ka faɗa min me yake faruwa? Haba Habib, idan laifi na ma, kai haƙuri. Kaka zaɓi ka ci mutunci na a dare na farko da kai. Kaka manta ka min alƙawarin bani kulawa. Ka min alƙawarin bani soyayya a kowane hali. Amma kai macuci. Ka cuce ni. Ni ban cuce ka ba. To idan baka ci amanar ta ba, uwarka kamu? Tsoron Allah, tsoron Allah, mai ta za ka mutu. Sirrin amarya.